daga yau a cikin gidan nan ba za ka ƙara cin abinci na ba. Kana ji na? Middin in har ba za ka je ka nemi sana'a ba. Dan na gaji da ciyar da ƙato a cikin gidan nan ba zai yiwu a ce sai dai ka wuni min a gida daga safi har dare ba abin da kake yi ni ko bayan awanni ina ta faman zirga-zirgar cikin kicin ina maka girki kana ci kana tashi to ban ga zan iya ba ka tashi ka je ka nemi kuɗi. Kana so ka zubar min da mutunci matan nan tana ganin girma na tana ganin kima na tashi ta ce min ga abin arziki na tashi na kawo maka amma wai kai ka kalle ka bakka da shi ban da shi amma wai kake cewa a jira za ka yi tunani. To mutuwar zuciya ta ba ta kai irin taka ba in ba za ka tashi ka nema ba ka kara ka ba. In dai da abinci ne na yafi insha Allah zai yin kudurniyar yin azumi irin na Annabi Dauda in yi azumi yau gobe sha ruwa ya fi min sauki. Ikon Allah me kace kai azumi irin na Annabi Dauda ina za ka iya ai wallahi kul ina maka gargadi dan wallahi in ka fara cikin sati na biyu za ka sheke cikin sati na biyu shekewa za ka yi don haka in za ka zage dantse ka tafi gareji tasha inda gardawan mazaje ke ɗauko buhuhunan shinkafa ke ɗauko buhuhunan siminti ka je ka yi aiki ka ciyar da matanka ba wai ka zo ka zauna a gida kana tafi kana Allah ya ce Allah ya ce Allah kullum magana kenan Allah ya ce Allah ya ce tashi ka nema ka ci da ni inda ka aure takwas ka san ko dole ka nemo kuɗi.